HBC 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 Ki gabatar muku da Basmi Lali mana shaytanar rajim bismillahir rahmanir rahim sunan Allah mai rahama mai jin kai tsira da aminci tabbata ga fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin sa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka a ci gaba da bincike da nazari da wannan shafi mai albarka yake yi don nemo fa'ida da mutane za su amfana da ita to wannan karan wannan shafi ya tsunduma a fage na wani ilimi da ake ce masa psychology wato ilimin sanin halayyar dan adam to haka ne muka yi katsibus da wani bincike da BBC Hausa ta wallafa game da leman tsami shin idan kaga ana shan leman tsami ya wuna taruwa a bakinka amsar ka na iya bayyana yanayinka maimakon bayyana ɗanɗanonka da abubuwa masu tsami yanzu kai kana jin kai mutum ne mai rufi ko kuma baka da surutu wanda mai surutu shi ake cewa extrovert ko kuma mutum ne mai zurfin ciki wanda ake kira da turanci introvert domin amsa wannan tambaya kana buƙatar ka duba ko kai tunani yanda kake sha'awar zuwa wuraren liyafa ko wajen taro da kuma yin magana da abokai kala-kala ko kuma kila tunin ma ka samu amsa game da irin waɗannan abubuwa na gane halayyar mutum waɗanda ake yi a intanet ko shafin yanar gizo waɗanda suke sa a san yanayin mutum mai magana ko mara magana ko mai zurfin ciki ko mara zurfin ciki matsalar irin waɗannan hanyoyin sanin yanayin mutum sun dogara ga bayanai na gaskiya da kuma tarin ra'ayika daban-daban wataƙila kai mutum ne mai son zuwa liyafa misali amma ko kusa baka kai wani abokinka ba to wannan zai sa a ce kai mutum ne mai haba-haba da ta'ammali da jama'a ko kuma yanayin mu'amalarka da mutane wata hanya ta daban ta sanin wannan amsa ita ce ta amfani da leman tsami musamman ma ruwan leman tsami wannan hanya ce ta bincike mai daɗaɗɗen tarihi wajen sanin yanayin mutum ko kuma hanya ce mai sauƙi da za ka iya gwadawa a gida ba tare da ka je wajen gwaji ba za ka samu auduga ne ka ɗora mata zare a tsakiya bayan ka yi haka sai ka sami ɓangaren na audugar ka ɗora shi a kan harshen ka tsawon daƙiƙa 20 sai kuma ka kawo ruwan leman tsamin nan yankakke da ka yanka ka yi ɗigo 5 a kan harshen naka sannan ka haɗe don kuma ka sa ɗaya ɓangaren na audugar a kan harshen ka wanda da can ba ka sa ba shi ma na tsawon daƙiƙa 20 ko sakan 20 a ƙarshe sai ka fitar da audugar daga bakinka sai ka duba wannan audugar da take jikin zare a ɗaure sai ka gani wanda ɓangare ne ya yi rinjaye wanda ɓangaren audugar ne ya yi rinjaye shin ɓangaren audugar da ka sanya a bakinka kafin ka saka leman tsami ko kuma ɓangaren audugar da ka sanya bayan ka sa leman tsami a bakinka idan ɓangaren leman tsamin ne yayi rinjaye wato ya fi nauyi ya nuna cewa ruwan leman ya sa bakinka ya wu sosai wanda wannan alama ce da take nuna kai mutum ne mai zurfin ciki wanda ba a sanin abin da yake ciki cikin sauki idan kuma audugar ta kasance daidai wato wannan ɓangare bai rinjaye ɗayan ba wannan ya nuna cewa wannan leman tsami bai yi wani tasiri sosai a kanka ba kenan hakan na nuna ƙila kai mara zurfin ciki ne wato mai surutu ko mai sakin jiki da jama'a to ya wannan abu yake ne wannan wani nau'i ne na gwaji
ɗaya daga cikin masana kimiyyar yanayin mutum na farko-farko, wato psychologist, wanda ake kira da Hans Eide, tare da matarsa kuma abokiyar aikinsa, abokiyar bincikensa, Sybil Isaac, suka bayyana tun a shekara ta 1960. A ainihin gwajin da masana biyun suka yi na farko, sun yi amfani da sikeli mara raina nauyi domin sanin yawan yawun da audigar ke tsotsa kafin da kuma bayan da aka ba mutum ruwan lemon tsami ko kuma suka ga lemon tsami. To amma wannan nau'in na yanzu mai sauki, wanda ake haɗa auduga da lemon tsami a ɗaure, masani Brian Little ne ya bullo da wannan shi kuma littafinsa na shekara 2014 mai suna Me, Myself and Us, sunan littafin nasa kenan, shi ne wanda ya fito da wannan gwaji na zare da auduga. Shi Isaac da matarsa suna son su gwada wata nazariya ce ta rashin zurfin ciki, wato extraversion, da kuma zurfin ciki introversion. Akan haka ne masanin ya ce yana ganin wannan yanayi na mutum yana da wata dangantaka ta halayya ko al'adar jikin mutum, inda mutum mai zurfin ciki jikinsa ke saurin sauyawa idan ya ji wani abu na jan hankali. A takaice, jikinsu na da saurin jin wani abu sosai da sosai, wanda hakan ga alama ke sa su ƙauracewa ko janye jikinsu daga yanayin wani abu. Masana biyun, mata da miji, suka ce wannan gwaji na lemon tsami ya tabbatar da wannan nazariya tasu, saboda mutanen da suke samun maki mai yawa a tambayoyin da ake musu na tantance masu zurfin ciki, bakinsu ya fi yin yawo idan aka ba su ruwan lemon tsami. Ba shakka shi kansa wannan gwaji na yawo da lemon tsami ko wasu abubuwan da suke haddasa wannan zurfin cikin ko rashin zurfin ciki, wanda zai iya haɗawa da gadon yanayi daga iyaye, da yanzu dai mun san cewa wannan nazariya ba kashi 100% take gaskiya ba. Duk da cewa har yanzu wannan gwaji na lemon tsami abu ne da ake da muhawara a kansa wajen tabbatar da cewa zai iya tabbatar da zurfin cikinka daidai, to amma ko ba komai ya nuna mana wani abu mai muhimmanci a kan jikinmu, kuma za ka iya ci gaba da jarraba wannan gwaji har ka samu sakamako mai kyau. To ko dai menene ba halayyar zurfin ciki ko rashin ta za a iya gwadawa da wannan hanya ta amfani da lemon tsami ba kawai. Wata kasida da aka rubuta a shekara ta 2014 ta nuna cewa za a iya amfani da wannan tsari na gwaji da lemon tsami a ga irin yadda mutum ke jin tausayin mutanen da suke wani hali mawuyaci. Tausayi shi ne ka ga wani ya fada cikin wani yanayi, dole ka ji kai ma ba ka jin daɗi, ka tausaya masa. Wani ya ji ciwo ko hatsari ko yankewa ko dai wani abu wanda ya samu wani wanda wannan mutum ba zai ji daɗi ba, za ka ji kai ma ba ka ji daɗi ba. To wannan ita shi ne tausayi. To ya za a yi ka gane cewar kai mai tausayi ne? Akwai hanyoyi da dama da masana suke bincike cewar mutane masu tausayi ana gane su da irin wannan gwaji ɗin. Amma hanya wacce ta fi girma ita ce hanya hamma. Hamma, kamar yadda masanan suka faɗa cewar, hanya ce mai sauri wadda ake gane mutane masu tausayi da waɗanda ba su da tausayi. Da yanda ake ganewa ku shi ne, duk lokacin da mutane suka haɗu a waje ɗaya, to dama ita ƙa'ida hamma idan mutum ya yi, to wani yakan iya kamuwa da ita shi ma yi. To waɗanda suke saurin kamuwa da wannan hamma da ake yi, ana yi su ma su kama, to alama ce ta mutane ne masu tausayi. Domin samun gwajin
da zai fi bayar da bayani ko bayar da bayani na gaskiya. Florence Haigmula da abokan aikinta sun sa wasu mutane waɗanda aka yi gwaji da su sanya mulamulan auduga guda uku ko domin ganin yawan yawun da zai tara a bakinsu, inda aka sanya musu wani hoton bidiyo na minti biyu. Hoto ɗaya na nuna wani mutum yana yanka lemon tsami yana sha, ɗaya kuma yana nuna mutumin yana ɗauko wasu ƙwallaye daga cikin wani bokiti yana ɗora su a kan tebur. Daga baya sai masana kimiyyar suka duba mulamulan audugar guda uku, kowace suka duba yadda ta jiƙe da yawo, sai suka ga audugar da ke bakin mutanen lokacin da mutumin yake yanka lemon tsami yana sha ta fi yawo da yawa. Wannan shine kusan irin abin da ke faruwa idan muna kwaikwayon juna kan yanayin da muke ciki, kamar idan muna hamma ko mun ga wani yana hamma ko kuma idan muka ga wani ya ji ciwo. Hakmulla da abokan nazarinta sun ce wannan hanyar ta gwaji da lemon tsami tana da muhimmanci sosai, misali wajen sanin yadda wasu mutanen ke nuna tausayi kan wasu mutanen da ba za a iya yi musu tambayoyi ba saboda suna da wata larura kamar irin su galhanga ko dolaye. Kuma wannan hanya ce ta gwaji da ba ta buƙatar wata fahimta ta wasu abubuwa kan wanda za a yi gwajin da shi, illa kawai ya sa audugar nan a bakinsa kawai ya zauna ya kalli hoton bidiyo. To wannan shine a takaice nazarin da muka gano a wanda suka yi bayani game da waɗannan gwaje-gwaje guda biyu, wanda mutum zai iya gane shi mai zurfin ciki ne ko ba mai zurfin ciki ba, da yanda kuma za a iya gane cewar mutum mai tausayi ne ko mara tausayi. Da fatan za mu haɗa bidiyo na gaba domin ƙara yin wani nazarin akan wata fa'idar ta daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan an ji daɗin wannan bidiyon da na like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru, yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.